APC Hauku APC sai maja, Jarma APC sai maja. Hauku APC sai maja, Jarma APC sai maja. Hauku APC sai maja, Jarma APC sai maja. Adamawa a zo a ɗau mata, a kwashe ba sai mu je mata, a nan bar zo mahau mata, ku bauchi ku ce kuna mata, bayan sa a zo a je mata, sai duwe a je mata, a bar na mu ce muna mata, ku su yi ba mahau mata, a jalisa a ce a sa mata, ibon ji ku zo mu ɗau mata, sidda ku ce kuna mata, ikisi nan ma a hau mata, iduku a ce ana mata, a gamba ku zo mu ɗau mata, in musu ta aje mata, in ji kawo ku ce muna mata, ka zuna a hau ana mata, kada jawo garin mata, kada mu ce muna mata, ka tsina a zo a ɗau mata, in shafi su ta aje mata, ku koji ku ce kuna mata, ku fara a zo a hau mata, na ne ka sawa suna mata, na sana wasu ta ana mata, ne da su ta ku ce mata, kogun ma a ce mata, kondo ma a ce mata, ko sun ku ce kuna mata, ko ya cikin gidan mata, falata su ta a ce mata, ribas ma kuna mata, da sokoto sai garin mata, taraban ba ku ɗau mata, da yau ba ku ce ɗiyan mata, zamfara sai karin mata, abujar wa a zo mata, sai mata, sai mata, sai mata, sai mata, tafiyar ita ce gyaran ƙasa APC. Jama'a maganar ita ce gyaran ƙasa APC. Jama'a maganar ita ce kishin ƙasa APC. Jama'a maganar ita ce gyaran ƙasa APC. Jama'a maganar ita ce kishin ƙasar Najeriya. Jama'a maganar ita ce gyaran ƙasa APC. Ba maganar mana kisa, ba maganar zagon ƙasa, ko a haɗe a kan yi ɗaka, ba tafiyar birrika. Banda ɗage kafa da a tunzar damu mu je gida APC. Kar mu ji tsoro don haka, akwai Allah mu ce haka, mu ɗauki shin ƙasa sai mun yi. A sannu madaddaga haka haka damu mu je gida APC. Sai mata maganar ita ce kishin ƙasar Najeriya. Jama'a maganar ita ce gyaran ƙasa APC. Sai mata maganar ita ce kishin ƙasar Najeriya. Jama'a maganar ita ce gyaran ƙasa APC. Sai mata